Tofa ana wata sai ga wata. Yanzu shugaban ƙasan Nijar ya ba da kyautar kuɗin da suka kai kimanin miliyan 20 da wani abu, wanda ya ba fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood mai suna Malam na Ta'ala, inda Ali Swaga ya fito ya mishi godiya, inda ya ce in Allah ya so ya yarda ba wai mulkin ƙasar Nijar ba kuma mulkin Najeriya ba, lalle ya mulki Afirka gabaki ɗaya. Abinda zai baka mamaki shine shi dai wannan shugaban ƙasar Nijar lalle ya yi abu ne wanda samun wani shugaban ƙasa wanda zai irin wannan abu a nan ƙasar tamu Najeriya, ko gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban sojoji ko shugaban 'yan sanda, gaskiya yana da matuƙar wahala. Domin dai wannan bawan Allah na Ta'ala, kowa dai ya ga irin fayafayen bidiyon da ya dinga fitarwa yana neman taimako, amma duk irin taimakon da ake bashi za ka ga taimako ne 10,000, 20,000, wanda kwata-kwata ba zai ishe shi ya jinyar da yake ciki ba. To amma wannan shugaban ƙasar Nijar gashi dai ana ganin shugaban ƙasa ne na sojoji, wanda ana ganin ba ma mulkin farar hula ake a ƙasar Nijar ba, wanda ana ganin da dama mu a nan ƙasar tamu Najeriya idan mutum yana da irin waɗannan matsaloli ko gwamna ma ba zai saurare shi ba, to barantana kuma a ce shugaban ƙasa, wanda a tsahiri kowa ya san cewar lalle mulkin soja ya fi na farar hula matsawa kuma da maganin 'yan ta'adda 100%. Lalle wannan abin da shugaban ƙasar Nijar ya yi, mutane da dama sun fito sun jinjina mushi kuma sun yaba mushi, inda aka ce lallai da ce yanzu shugabannin Najeriya suna irin wannan, to lalle da ba ƙaramin taimakon 'yan ƙasar nan suka yi ba. Tunda yanzu kwanan nan akwai wani abun kunya wanda shugaban ƙasar Najeriya ya yi, Bola Ahmed Tinubu, a matsayin shi na shugaban ƙasa wanda yake mulkan kudu yake mulkan arewa, kuma gaba ɗaya ƙasar Najeriya tana ƙarƙashinsa. Kuna kallo akwai ta yarinya 'yar kimanin shekaru 17 wadda ta ji gasa na turanci, inda aka buga wannan gasa ƙasa 69, amma wannan yarinyan ta kada wayannan 'yan ƙasashe gaba ɗaya, kuma cikin wayanda ta kara hada 'yan fadar sarauniyar Ingila, amma wannan yarinya ta ɗauke su sama ta buga su da ƙasa. Abin da zai baka haushi shine duk masu kuɗin ƙasar nan tamu aka rasa wanda zai iya cire kuɗin da suka kai irin kimanin miliyan 20 ya ba wannan yarinyar kyauta, ya kuma ba iyayenta, saboda tsabar abin kunya. Shugaban ƙasarmu ma baki ɗaya abin da ya ɗauka ya bayar shine kyautar 200,000, wanda kuma 200,000 lalle ko da talaka ne mutum irina zai ɗaukar kyautar 200,000 ya ba wannan yarinya, to amma kuma wai shine shugaban ƙasar tamu ya bayar. Abin da zai baka haushi, kowa ya san yanzu a ƙa'ida ta rayuwa shi ilimi yana gaba da kowa. Duk wanda kaga ya hau shugaban ƙasa ne, ya hau gwamna, ɗan majalisa ne, kai yanzu a ƙa'ida ta dokar ƙasa ko shara za ka yi na titi, idan dai har ba kai karatun boko ba, gwamnatin Najeriya ba za ta taɓa ɗaukar ka ba, ko ba ta taɓa ɗaukar ka da muhimmanci ba. To amma kuma ita wannan yarinya a karatun ma ta yi gasa ne ta samu babban nasara, amma kuma ce shugaban ƙasa maimakon ya duba wani abu wanda ya dace ya mata gwaggwaba, wa'inda gobe sauran yara masu tasowa idan suka ga irin wannan su ma za su ƙara himma, amma ka duba bai mata wani abin kirki ba, sai ta kyauta na 200,000. Amma abin da ya ba mutane haushi a cikin wannan al'amarin shine ka duba haga waɗancan 'yan wasan ƙwallon ƙafa wanda suke 'yan ɓangaren kudancin Najeriya ne, saboda ƙabilanci da Tinubu ya nuna a matsayin shi na shugaban ƙasar Najeriya, ya ɗauki kuɗin da ya kai kimanin miliyan 152 da gidaje da motoci duk ya raba wa wannan 'yan wasan ƙwallo. Amma mu wannan da yake tana ɓangaren arewacin Najeriya ne, aka ba ta kyautar 200,000, wannan kuma kyautar 200,000 kowa ya san ba abin da za ta yi. Domin yanzu ko jirgi zan hau da kanin Kaduna zuwa Legas, wannan 200,000 da abincin da zan ci zan iya ƙona ta, to amma shine aka ɗauka aka bayar. Yanzu wannan shugaban ƙasar Nijar lallai ba ƙaramin sa mutane mutunci ba 'yan ƙasarsa da shi kansa, domin irin wannan taimako da ya ɗauka ya ba ɗan Najeriya, wanda mu yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya
akwai manya-manyan masu kuɗi suna kallon wannan bawan Allah ba su taimake shi ba, amma sai gashi ɗan wata ƙasa can daban lalle ya zo ya taimake shi. To lalle dole shugaban ƙasar Nijar mu yi mishi jinjina 100%, kuma dole mu roƙi Allah ya kawo mana shugaba irin wannan mai adalci, wanda kake ganin shi ba wai ma manya-manya masu mulki irinsa ba, a'a talakawa ƙanana ire-iren mu yana sauraron su, har kuma zai ɗaukar jinya ya basu kuɗin jinya ya basu. Abin da zai baka mamaki shine yanzu wannan shugaban ƙasar Nijar kuɗin da ya ɗauka ya ba wannan bawan Allah ba wai nan Najeriya ba ko ƙasashen waje ya ga dama zai fita ya je ya nemi lafiyarsa, balantana kuma ya ce lalle shi ba inda zai je, yana nan a Najeriya zai ci gaba da neman magani in Allah ya so ya da dai yana hangen wannan jinya in dai ba ta mutuwa bace ba, to lalle kuɗin da aka bashi ya ishi ya jinyar rayuwarsa, kamar yadda shi kanshi Malam na Ta'ala ya faɗa. Ko Malam na Ta'ala kowa ya san bai da lafiya, amma idan ka kai faifan bidiyon sa yanda yake farin ciki yake jin daɗi yana godiya na kan cewar wannan kuɗi da aka bashi lalle ya ishe shi ya ci da iyalansa, sannan kuma ya wannan jinya na rashin lafiya da yake fama da ita. Yau da a ce yanda wannan bawan Allah shugaban ƙasar Nijar a matsayin shi shugaban soja ya taimaki wannan bawan Allah, idan da a ce yau manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan tamu da gwamnoninmu da shugabannin ƙasarmu suna taimako irin nan, ba ƙaramin daɗi za mu ji ba. Yau ƙasar nan tamu kowa ya ga halin da muke ciki, lalle babu tsaro 100%. Talakawa sun fito sun kira lalle akan shugaban sojojin Najeriya shi ma ya gaji shugaban ƙasar Nijar, ya samu ya mana juyin mulki domin ya karɓi ƙasar nan, duk wani 'yan ta'adda a samu a fitattake su. Amma wannan shugaban sojoji ya yi banza da mutane kaman bai ji kiransu ba, har ma fito aka yi a ƙasar nan tamu aka yi zanga-zanga domin dai duk a samu sauƙin rayuwa, amma sauƙin rayuwar nan kwata-kwata bai samu ba, kullum sai ƙara shiga tsanani ake yi. Yanzu kuma wannan Malam Ta'ala da kuka gani ya fito yana neman taimako a kafafen sada zumunta, shi fa abin da yasa kaga har an saurare shi kuma sakon shi kai duk inda ake so ya kai, saboda da yana dan fim ne. Wallahi yanzu idan da zaka je a asibitocinmu na Najeriya kai bincike irin marasa lafiya irin Malam Ta'ala, wanda wani ciwon sama ana buƙatar kuɗin da ya fi ƙarfin miliyan 20 a asibitocinmu na Najeriya, za ka sha mamaki. To amma wasu ba ma su da hanyar da za a iya ɗaukar faifan bidiyon su a tallata ma duniya domin duniya ta gani, lalle a samu a kawo musu agaji. Dole haka nan suna ji suna gani za su haƙura har ɗan uwansu ya mutu ba da za su iya yin. Yanzu ƙasar nan tamu Najeriya yanzu halin da muke ciki na rashin tsaro kaɗai ya ishe mu rashin tabbas. Yanzu a ƙasar nan idan ka je yankunan Zamfara, yankin Kaduna, yankin Neja, yankin Birnin Kebbi, yanzu 'yan gudun hijira wanda sun gudu sun bar inda suke, wasu da abincin da za su ci babu, haka nan yunwa take kama su tana kashewa. Kuma a nan ƙasar tamu Najeriya ne akwai masu kuɗi ga sunan yanda ka san ɓannan iska, ga sunan duk inda ka je akwai su, ga masu mulki a ƙasar nan tamu akwai. To amma menene amfanin da ya kamata su yi ma al'umman su ba sa yi. Yau ƙasar nan tamu asibitocin da muke da su kana kallo, idan shugaban ƙasa ya kamu da ciwo ko gwamna ko wani ɗan majalisa ba fa zai iya zama Najeriya ba, sai ya tashi daga nan ya tafi ƙasashen waje saboda kawai neman ya ɓata ma ƙasarsa suna. Wanda ya kamata a yanda muke da masu kuɗi a ƙasar nan tamu, muke da gwamnoni a ƙasar nan tamu, da shugaban ƙasa a ƙasar nan tamu, lallai su haɗa wani katafaren asibiti wanda duk wani ɗan ƙasa za a yi kashe wannan asibiti a kwantar da shi, sannan su kansu in ba su da lafiya za a yi kwantar da su. To amma za a ga yanzu duk wani abu da manyan ƙasar nan namu suke yi daidai da karatun yaran su, za a ga ba su ajiyewa a Najeriya sai dai su tafi ƙasan waje su kai yaran su. To amma kuma inda Allah ke maganin mutum, idan mutuwa ta zo ita ba a zuwa ƙasan waje a je can a mutu, idan ma an mutu a can ƙasar waje dole dai shiga kabari duka ɗaya ne, da wanda ya aiki mai kyau da wanda bai yi aiki mai kyau ba, za a ga dai duk kabarin nan za a kai ka. Kuma yanda aka ɗauki talaka aka jefa shi babu mai gadi, ba ɗan sanda, ba soja, ba lauya, to kai ma shugaban haka za a ɗauke ka a jefa ka. Kuma dole idan an shiga cikin kabarin nan kowa abin da yana adalci shi fa zai fitar da shi, ba irin zama ne wanda ake a nan duniya ba. Da mu za ka ga malam ga gaskiya ga yadda gaskiya take, amma sai a je a amfani da 'yan sanda ko sojoji ko alƙalai ko lauyoyi a murɗe gaskiya a canza ta. Ai kana ji kana gani ga yadda take fa a lankwasa ta. To matsalan idan kowa riga aka tafi wajen Allah duka tafiyar ɗaya ne. Kuma wannan shugaban ƙasa na Nijar lallai
inda a ce sauran shugabannin duniya za su dinga koyi da shi na idan talakawa sun fito sun koka na irin halin da suke ciki tun daga kan ciwo da rashin tsaro, lallai za a ɗaya a dinga duba musu ana taimakon su, kai ba karamin daɗi za ji ba. Yanzu wannan mulkin da yake a ƙasar Nijar, ni na tabbatar yanzu a ƙarƙenta 'yan Nijar ba su taɓa shan tani ya sauka akan wannan mulki ba. Idan zai shekara 100 ne a rayuwarsa, a ƙarshe haka za su fata lallai wannan mulki ya ɗore, tunda gashi ma 'yan ƙasar su ma ya musu 100% har ta kai ma yanzu ya fara tsallakawa makota shi ma yana musu. To lalle muna mishi fatan alkhairi, wannan mulki nashi alasa mutuka raba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wata tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka shi an ɗin bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Kai jama'a wallahi Baba Chali ya tashi da dare, ya tashi da kwakwalwata, ya fasa min kai. Na rasa gane wai shugaban ƙasar Nijar ne ko shugaban ƙasar Najeriya. Na rasa gane wai waye ne Baba Chali ne, har yanzu ina nazari a kaina waye shi ne, da rantsa da girman Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Baba Chali, Allah ya ƙara ma lafiya. Wai jama'a kun san nawa ne saifa miliyan 10? Kun san nawa ne saifa miliyan 10 da ya ɗauka ya ba marasa lafiya, mara lafiyan da ya dinga ihu a taimaka mai tun yana asibitin Yobe, tun yana asibitin Kano, ya zo asibitin Yobe, ya zo asibitin Maiduguri. Gwamnan Yobe bai taimaka mai ba, na Maiduguri bai taimaka mai ba, na Kano bai taimaka mai ba. Ihu yake yi jama'a su taimaka mai, babu wanda ya kalle shi, sai dai masu ɗan taimaka mai irin mu. Kwatsan sai aka hango wani, ba fa gwamna ba, kuma ba kamsala ba, kuma ba ɗan majalisa ba a Nijar, a shugaban ƙasa sukutum ya aiko masa naira na dukan naira saifa na dukan saifa har saifa miliyan 10. Wai jama'a kun san nawa ne saifa miliyan 10? Saifa miliyan 10 naira miliyan 22 a lokaci daya. Wallahi da azin miliyan 22 ko Najeriya za ta fitar da kai na ta'ala ka je kai magani. Shi yasa muke gaya muku Baba Chali ba wai shugaban kasar Nijar bane, ya gama da Nijar ba maganar ta, ya tsallako Najeriya. Na rantsa da Allah irin haka, kun ga irin wannan siyasar mulkin, wallahi a irin sa ne jamhuriyar musulunci ta sai kawayenta gabaki daya, kawayenta makotanta gabaki daya a irin wannan siyasar. Na rantsa da Allah duk abin da muke yi, duk abin da talakawa suke ciki, duk yanayin da suke ciki, wallahi suna kallon suna bibiyan su, yau gashi nan Baba Chali, babu wani gwamna, babu wani kamsila, babu wani dan majalisa, babu wani kai bar maganar ma wai yan aje sama Abuja, daga cikin gida ma babu wanda ya baka sama da miliyan 1 ko miliyan 2. Amma yau ga shugaba, wai jama'a kun san me matsayin shugaban ƙasa? Kun san me matsayin sa? Shugaban ƙasa wanda ana tunanin cewa ba ruwan sama da irin sauraron irin wa'annan ƙananan abubuwan, sai manya fa. Amma yau shi ne ya je biyo ya bi abin da ma kai kanka ma baka taɓa tunanin cewa shugaban ƙasa na bibiyan wannan abun ba. Wanda in a Najeriya mu ne gwamnonin mu ba, waye gwamna, ai ko ciyaman ba zai bibi irin wannan, bai da ma labarin irin wannan abun. Shi yasa muke gaya muku irin wannan mulkin shine mulki. Baka taɓa tunani ba ana bibiyan ku kuma ana bibiyan ka. Shi yasa zai yi wahala wallahi talakawa su yi ihu akan abu. Gwamnatin Nijar bata bi kadinta ba, saboda tana bin ƙananan abubuwa ne. Amma mu idan ka zo gurin mu, in dai abu bai yi sama sosai ba, to manyan ma da kai sun ce mu wallahi ba mu san ma ana yi ba sai da muka ga ana faɗa a media. To gashi nan dai Baba Chali ashe duk abin da na ta'ala yake yi, duk abin da yake yana kallon sa, ya ga me za a yi mai, waye zai dauki nauyin sa, waye zai fitar da shi kasar waje, waye zai kai shi asibitin kasar waje, a America ne, a Saudiya ne, a ina ne, babu. Sai aka tsayar da shi a Kwastin jama'a, din ma haka yake ta fama. Shi har ma ya cire rai da rabo, ya nemi yafiya a yafe masa. Kawai sai gashi shugaban kasa ya ce masa hello jama'a, muryar shugaban kasa fa a matsayin na ta'ala dan wasan kwaikwayo wanda ba dan Najeriya ba dan Nijar ba fa dan Nijar ba. To ina ga yan Nijar din? Ba fa dan Nijar ba, dan Najeriya ne, amma shugaban wata kasa ya kira shi ya ce masa hello, ya jiki, ya kake, ga sai fa miliyan 10 ka je kai magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Baba Chali ba shugaban kasar Nijar ne kadai ba. Wallahi shi yasa muke gaya muku cewa wannan guguwar sai ta mamaye Najeriya gabaki daya. Wannan guguwar sauyin, na rantsa da Allah wa'annan matsiyatan shugabannin namu azzalumai suna ji suna gani sai an yi kasa da su, kuma ga lokaci ya fara zuwa. Da kadan dai Baba Chali a dinga dan yashe su, ana nuna musu cewa ba su iya mulki ba, ku kuka iya. A dinga yi musu haka, a dinga dan nuna musu cewa talaka shine abun so, ba wai kanka ba, ba ƴaƴanka ba kuma ƴan uwanka ba dangin iya ba na baba, musulunci ne kadai ya hada.
ba dangin iya ba na baba, musulunci ne kadai ya hada, kuma talakan ba ma na kasar ka ba, kuma sannan ba kowa ba kowa ba a ce wai shugaban kasa ya kira wani kuma har sun yi magana kuma ya bashi kyauta. Wannan ai ba abin da zamu ce wallahi. Mu baba tani ya tashi da kanmu, ya gama da mu kawai, sai dai mu ce ubangiji Allah ya ƙara basira, ubangiji Allah ya sa yanda ka mulki Niger ana maka dadin ana maka addu'a, Allah ya sa ka mulki Afirka. Ai mulki ba wai ka zo kasar mutum ka mulki kasarsa ba shine mulki ba shine mulki ba. Mulki kai ku kan kun sanya mulki yake ai yabo ma wani abun ne, na rantsa da girman Allah, a yabe ka ma shi ma mulki ne, a yabe ka ma kawai shi ma mulki ne. Ka gama da mu wallahi. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, kai kuma na ta'ala ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Wannan kuɗin ya ishe ka, ba ma Najeriya ba wallahi, ka fita ƙasar waje ya ishe ka wallahi. Barantana kai inna